za a sake wa'azi yana ta cin bashi, yana ta rigima, ya zo ya sake sanya wata wai rigar da aka gan shi da wai wannan bai kai ya hau mimbari ba. A'a ya je yawo kawai zai rinka a wurin wa'azi, yana yawo da riga ana kallon shi kamar maroki, yana gogayya da irin waɗannan riguna. Ranar da ya kai ya hau mimbari wanda irin gogayya kuma zai yi. Sau da haka wato ina son ku fahimci abin da ni nake kuka ne. Mustakabal ɗinmu ne, future ɗinmu ne ake rusa mana. Don waɗannan ɗaliban aka gina mana tunaninsu a yadda ya dace, ko nan gaba irin waɗannan gine-ginen na darul hadisi a kowane anguwa za su tashi su yi. Kun ga mun ci gaba kenan. Amma duk wanda aka gina shi akan ya canza riga, ya canza mota, ya ƙara amare, ya kaza, wallahi tallahi jama'a ba abin da zai ƙara wa jama'a wallahi sai musiba a duk anguwar da yake ciki, ba zai kawo alheri ba. Shin a irin wannan zamanin ne zamanin da za mu kashe kuɗi a riga ko a takalmi ko a hansar ko a agogo? Ba irin wannan zamanin ba ne. Zamanin da musulunci yana cikin kaskanci da wulakanci, zamanin da muna fuskantar barazanar mu kwanta mu mutu 'ya'yanmu su yi ridda saboda ba mu musu tattalin komai ba. Batattu kafirai kuma sun yi tattalin komai. Ku tuna nan muke magana nan jiya a wurin taro, a daidai lokacin da musulmi ba sa gina makarantun boko da sunan musulunci, kafirai suna gina makarantun boko da sunan kafirci, to sannan kuma musulmi suna gina makarantun boko da sunan kafirci. ina son kowa ya suranta a kwakwalo shi abin da yake damuna. Mu ba ma gina makarantar boko da sunan musulunci, kafirai na gina makarantun boko da sunan kafirci. Kun ga tanan an ci mu ko? To sai kuma musulmi su gina makarantun boko da sunan kafirci. Da wanne aka babu? Da musulmin ko da kafiran? Sannan kar ku manta, nan gaba duk wata makarantar islamiyya sai an rufe ta, nan gaba duk wata makarantar hadda sai an rufe ta. Ba baki nake mana ba, mustaqbal nake gaya mana. Kenan nan gaba makarantun boko ne kadai za su zama existent, su kadai za su wanzu. Sai aka waye gari musulmi ba ku da makarantun boko da sunan addinin ku. Kai barin gaya muku, duk makarantun kiristoci da aka kwace ko za a mayan musu da abebansu. Ba alkawari nake muku ba, ai haƙuri tukuna, ba alkawari nake muku ba, amma ku ba da lokaci daga sanda aka gama zaɓe 2015. Duk makarantun missionaries da aka karbe, kamar St. Teresa, kamar Mayanka, kamar Methodist wadda mu Hausa ake ce mata Methodist, waɗannan makarantun da makarantansu a sabon garin Zaria, akwai su a Kaduna, akwai su a Akwa Ibom, akwai su a Cross Rivers, akwai su a Lagos, akwai a ko'ina da aka kakkarbe na kiristoci. Za a dawo duk za a mayar musu. Amma a lokacin da aka karbe fa, gwamnatin Najeriya ta sai makarantun ne a hannunsu, kuma ta saya ne da farashinsu. Sai yadda suka ga dama suka fada, sai yadda suka ga dama suka fada, haka aka siya. Amma yanzu an tashi mayar musu, za a mayar musu da su ne kyauta. Shine misalin da wannan yake cewa ga makarantar Mayanka, dama a cikin coci take, ga ta nan yanzu an fara mayar musu. Wannan marare ne, ba a yi komi ba ma. Za a waye gari nan gaba duk wata makarantar islamiyya za a ce makarantar 'yan ta'adda ce. Sai a ce ai ga gwamnati ta gina makarantun allo na addinin musulunci, don haka ya isa. Kenan ashe yanzu musulmi in suna da basira ba makarantar islamiyya za su gina ba, makarantar boko za su gina, amma sai su ce with the islamic background, sai su ce amma ta musulunci ce, domin kiristoci nan gaba abin da za a zo kenan. Makaranta haka za su yi a ce amma ta christianity ce. An yadda kuma ku yi, sai ku ba ku yi ba. Ok, ku kuma da kuka tashi sai kuka ɗibo suturu da al'adu da waƙoƙi
da komi na kiristoci sai kuka kawo kuka zuba wai dan a ce ku masu sassaucin ra'ayi ne za a faɗi. to kun ga duk wannan magana da ne mukaddima ce me nake nufi da ita ce magana ta da na faɗi a ɗazu. Muna fuskantar barazanar mu kwanta mu mutu 'ya'yan su yi ridda saboda nan gaba ba makarantar islamiyya, nan gaba babu makaranta ta hadda, to zai zama nan gaba babu makarantar boko ta addini kenan na musulunci. Zai zama da only makarantun boko su ne ko dai makarantun boko na kiristoci. Gwamnatin Najeriya ta yarda da wannan, da haka duk musulmi yanzu in yi makaranta in ya sa irin yadda na sa nan gwamnati ta gani ba ta da matsala da shi. Makaranta ta kaza ta boko amma with the Islamic background ba ka da matsala, ba wanda ya isa ce maka wani abu with the Islamic background. Amma in ka sake wannan makarantar Sayyidatina Aisha da ta hafizul Qur'an, wallahi za ka zo ka rufe ta kai da kanka ko kuma ka gudu dan za a zo a kewaye ta a zuwa ce wannan makarantar ta 'yan ta'adda ce. So in baka da fasaha za ka zama wawa. To in kuka fahimci wannan maganar kenan za a waye gariran da 'ya'yan musulmi a arewacin Najeriya waɗanda makarantun za su rinka zuwa ko dai makarantun kiristoci na boko ko makarantun musulmi na boko waɗanda aka ɗabi'antar da su ɗabi'ar kiristoci. To shi kenan menene mustaqbal na imanin waɗannan 'ya'yan kenan? Ga su nan ana kawo mana su daga makarantun ma fa a yanzu za ka ga babu ruhin addini tattare da su ko kaɗan ba ruhin addini tattare da su. Yaro ne an kawo shi bai san addinin musulunci ba, ka tsaya a gaban shi kana turanci ya yadda ka iya turanci amma har yanzu yana kallon ka ba gidaje saboda mai saboda kana da gemu, saboda inda ya nursery da primary babu mai gemu a makarantar, in an nuna mai gemu a hoto ma dariya ake mishi. To abin da nake so in ce ina fayi muku maganganu ne ina haɗa su da junansu, ina son ku tsaya ku yi nazari suwaye za su gina mana makarantu irin waɗannan malaman da suka tsufa, waɗannan ku rabu da su. Ba abin da ke cikin tunaninsu yanzu sai kowa yana so ya tara kuɗi ya mutu ba wa 'ya'yan shi da matan shi su raba, ba wanda yake tunanin musulunci. Suwane ne muke sa rai su ne irin ku matasa, to ko kuma sai aka ɓata tunaninku. Sai ka je wurin wa'azi sai ka ga yaro ɗan shekara 25 ya sa babban riga ta dattawa a Sakkwato ɗan shekara 70, sai ka je Sakkwato ma za ka ga irin wannan ya tafi yana haka yana bankarewa wai shi ma lafiya karama kalla ka cire wannan kayan banza kana yawo da buya bola kawai sun mai da kai dan iska dan oda mahaukaci. Sai ka ga matashi wai ya sa riga a wurin wa'azi yana yawo kuma sai ka nan ya dauke shi hoto tunan ma a dauke shi haka saboda wallahi ko abin da suke kenan. Ka taba ganin wanda ya sa tsohuwar riga yana da sha'awar hoto? Babu. Ka sa tsohuwar riga ka kan fafata kake ai marmaza ma kada kamera ta dauke ka ba. To kuma abin da zaka ce nan da wata guda ba a sake irin wannan wa'azin, nan da wata guda za a sake irin wannan wa'azin, nan da wata guda za a sake irin wannan wa'azin. In ka je ka bincika sai ka ji an ce ana bin shi 300 bashin mai bashin riguna a daidai lokacin da ana bin shi a tudun wada ko ya tafi cikin Zaria kuma ya je ya sake karbe saboda akwai wani wa'azin a gaba. Abinda nake cewa yanzu wannan an lalata mana matasa ko ba a lalata su ba? An lalata su. Yanzu ba izza ba ce ɗalibin ilimi a ce ana bin ka bashi na mai na littafi ya ce ya dama nan za su kare. Amma kana ɗalibin ilimi ana bin ka bashi ka je ka ciyo mai ka ciyo atamfofi za ka ƙara aure. Ana bin ka bashi me yasa ya je ya siyo takalmi mai hancin kare. Ina gaya muku wannan observation ne da na yi ba inda na karanta, na tsaya na yi dirasar matasanmu ne kuma ina da yaƙinin aka ci gaba a haka ko babu inda za a je. Na shiga cikin kasuwar kurmi wata shekara ina jin 2008 ko 7
na dawo daga Sokoto na sauka a jirgi a Kano, sai na biyo kasuwar Kurmi, sai na zo na sai littafai na kusan 200,000 ko 200,000 da wani abu. Sai wanda dattijo Alhaji Habu sai ya ce wallahi ka gode wa Allah, ya ce duk sau'inka sun kwanta dama. Na ce kamar suwa, ya ce duk waɗanda kuke zuwa siyan littattafai nan wajen shekara 20, ya ce gaba ɗaya yanzu wanda ya zan yana da wani littafi mai haske ma fito mana da shi yake yana cefane. Ya ce har yanzu kana siyan littafi? Na ce har yanzu. Ya ce wallahi ka gode wa Allah. da nan wasu sun zo wurina daga Kano, ashe daga ciki akwai kanin shi, sai da suka koma yake abin nan, sai bugo min waya da daddare, ya ce ka tuna magana da na gaya maka? Ya ce ka sake gode wa Allah. Ya ce duk sau'inka sun kwanta dama, yanzu abinci ake nema kawai a ci, ba a magana bincike ko babu. Me yasa? Saboda an kauce wa siratul mustaqim. Ina son ku gane wannan kawai, shine in ka biye waɗannan malaman za su kai ka su baro ka mallaki littafi kai karatu, abinda baka fahimta ba ka nace ka fahimta, saboda mahallin kai ka fahimci abin ne. Amma sai su ce maka ba ta wannan ake ba. Na haka sai malami ya tsaya yana wa'azi awa ɗaya, sai ka ji wannan labarin duniya yake kobe, bai da wani ma'ana, babu ayoyi, babu hadisai, baya kawo maka shawahid daga waƙoƙi, baya kawo maka hujjoji daga littafai, baya kawo maka waɗannan babu su a cikin wa'azozinmu sun koma ba su da bambanci da laccocin Gambasawa ba da na Aminu Kano. Sai misalai kawai da menene ake a ƙasar Ingila, menene ƙasar Saudiya, a ƙasar Czechoslovakia, me ake, wannan labaran duniya ne, wanda ke sauraron BBC zai iya yin su. Amma abin da muke so, in kai magana sai ka kawo aya, sai ka kawo hadisi, sai a ji ka cike da wani baiti na waka, sai a ji ka kawo wata magana wani malami cikin magabata, a duba littafi kaza, ɗalibai ku je ku duba littafi kaza, sai a ji ka kawo tarihin wani imamu, sai a ce ka duba Sairu Alamin Nubala. Ɗalibanmu ba za su iya haka ba sai in sun yi karatu, malamanmu ba za su yi haka ba sai in suna samari sun yi karatu. Kamar yadda na gaya muku, waɗannan maganganun shimfiɗa ce ne muku. Mutum irin Ibn Taymiyyah za mu ji ya ce bayan tsawon bincike da ne, cikakken bincike da leƙe-leƙe da ne, ashe su Ibn Taymiyyah ma karatu suke. Ibn Hajar sai ka ji ya ce alimtu hadha bil istiqra, na gane wannan abin ne bil istiqra. mallazi yani bil istiqra, yani kasratul qira'a, yawan karatu. Sai ce na gano haka ne saboda yawan karatu. Irin su Ibn Hajar suna yawan karatu. Daga je ka samu malaman mu a zaurukan su me suke yi, kokari yake ya je falon yallaɓaiwa na ya ga saitin wasu kujeru, sai kira wani yaro daga ina yallaɓai su kujerun na, ce daga Dubai. Wai shi ma yana malami, wai shi ma sai ya mai da falon shi irin falon wannan dan siyasa. Akwai wani babban sarki a ƙasar nan, abokina ne, wata rana ya taɓa aiko mini da kuɗi naira 100,000 garin nan. Ya ce na menene? Ya ce a, ya ce yan iska sun kewaye mu. Kun san waɗanda yake nufi da yan iska? Wasu malaman ahalus sunna ne. Ya ce yan iska sun kewaye mu, muna ɗiban kuɗi muna basu, suna gasa da mu a riguna da takalma da muke sawa. Ya ce ashe mu ba mu san cewa addini kake wa aiki ba. Ya ce sai mu bakka babu ko kwabo. Na cewa wanda ya aiko ɗan uwan shi ne, ko kwana 7 bai yau da zuwa gidana nan ba ma. Ya ce Alhaji Hassan ba zan karba ba. Ya ce wallahi malam sai ka karba. Ya ce ni na je na bashi labarin irin ayyukan da kake, na san cewa 100,000 ko takalmi bata isa taimaka ba, amma wallahi sai ka karba. Ya ce sarki ya ce an tare yan iska ana ɗiban kuɗi ana basu, suna siyan irin kayan da muke sawa, suna kokarin su gasa da mu da kuɗin mu. Kai ka ne wa Allah aiki, ba za mu baka ba. Na ce ba zan karba ba. Ya ce wallahi malam sai ka karbi kuɗin nan, ba haka ba za mu bata da kai har abada. Na ce kawo. Ba wannan labarin na so in faɗa muku ba, sai menene magana da yake cewa suna ɗiban kuɗi suna basu kuma suna gasa da su. Ashe suna lura, ka ɗauki kuɗi ka bashi, an zo wurin taro, irin motar da ka zo da ita ya lura ka zo da irinta, kai malami kuma ya san shi ya ɗibi kuɗi ya baka, sai ga to ya zai ɗibi kuɗi ya baka ka yi gasa da shi. Har shi ne daga ƙarshe ce sai su je su nemi kuɗin su zo su yi gasa da mu.
yallaɓai ya sa agogo iri kaza, kai ma malami sai ka ce wai irin shi za ka sa, wai in ba ku sa irin su wai ba za a mutunta ku ba. Ai tun a jahiliyar jahilan yan bid'a an san kayan malamai daban na sarakuna daban. Da yanzu wai malamai ne sun koma suna son duk kayan da sarakuna ke sawa, duk irin agogo, duk irin handset, duk irin kaza, wai su ma irin wannan za su. Kai har ya kai yau daga cikin sakarkarun matasan malamai akwai wanda wai shi abin da yake so, duk wani gwamna, duk wani darakta da ya saki matar shi kuma irin wannan zai je ya auro. Kai ka ji wawa, ka ji wawa. Wai shi yana binciken wajen gwamna ya saki matar shi, wani darakta, wani famsi, wani kasaitaccen dan boko, shi kuma ita zai je ya aura. Shi ma yanzu yana auren matar gwamna, wani ka ji wawa mara manufa. Tuma Allah ya kiyaye. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.